Mata, me yasa mata kun jibge? Ko na ce mun jibge, saboda idan na cire kaina, wasu za su iya yin tunanin cewa na cire kaina. Me yasa muka jibge? Muna buƙatar exercise because exercise yana da mahimmanci a rayuwarmu. Saboda me na ce haka? Idan mace tana exercise, zai sa mata, za ta gani, she'll be able to she'll be fit. Wanda ke ma karin kanki za ki ji daɗin jikinki. Ba wai kawai mu zo mu zauna gida mu ci abinci mu zauna mijinki ya aure ki a siririyan ki yana tunanin cewa shi a yadda ya ganki haka yake son ki. To mun san dama idan mace ta yi aure tana adin, to idan kika yi adin kai ya zama cewa adin ɗin da zaki kuma ya zo ya yi yawa. Sai dai mu zauna gida mu ci abinci na ba, yes, za ki ci carbohydrates, za ki ci protein, za ki ci gasu nan, amma abin da ake son da mace, once kika ci carbohydrates ya zama cewa even though ba kya zuwa gym, because wasu matan suna finding ɗin shi very difficult mazajensu su bar su je gym, so at home ma akwai exercise ɗin da za ki iya yi a gida, ko da safe ki tashi ki trekking daga gidanki ɗan zuwa let's say dan hanya ne wanda bai yi nisa ba, ki je ki dawo. Once kika dawo akwai squatting gasu nan, zaki sit up. In kika yi sit up like zaki fara daga 10-20 haka zaki dinga yin su every morning, at least a ce kin yi exercise ɗin da yayi whatting 10. Once kika yi, then you go and take your shower. Ke kanki you'll be feeling it inside you cewa yes, exercise is good for you. So please, abin da nake son ba mu shawara mata akan shi shine mu ɗauki exercise very important. Yana da mahimmanci sosai a jikinmu. Ba wai kawai ba ki dinga tunanin mace za ta tafi gym. In kina da wadda take kusa gym da ke kusa da ke, you can go and register. Ki register na gym, za ki ga cewa once you go, kina tunanin mijinki ba zai baki mingulin ba, kowane gym suna da VIP da suke da shi. Dan za ki je ko da 3 times in a week kina yi, mace za ki ga jikinki yana normal, babu fats, babu komai a jikinki. Ko da kina da ƙiba, saboda wasu matan za su ce yes, su ƙiba gare su, amma kuma ana musu kallon so su za su san cewa a cikin jikinsu sun rage fat. So ina ba da shawara ga mata mu dinga yin exercise because it's very good. Da maza ma, is not meant for mata kaɗai. Maza ma kuma kuna buƙatan shi, saboda wani zai tashi da safe ya ci abinci zai fita ya je zai ce shi dan sana'a ne, especially mazajen mu 'yan kasuwa. Kawai za su ce su sana'a ce, even though twice in a week, create time for yourself, kai creating time ma kanka. Kamar maza ku je gym, kai jogging da sassafe ka dawo. To ina ba mu shawara maza da mata dukkanmu, exercise is good for us, especially a ce cin egg is good for the brain, cabbage too is good for us. So akwai abinciccikan da yake da kyau mamu, even though kana yin exercise, then you'll be eating it or you'll be taking it. So exercise is very good.